Kowa ya jifa a kasuwa ya san da wanda yake, a inda mawaƙi Dauda Kahutu Rara ya ji abin yayi yawa ya fito ke cewa to mutumin banza ɗan hasad. Dukan wutar da kake rura ta gargashi. A inda yake cewa dukkan wutar da ake hura ta kalkashi, wato ana mashi zagon ƙasa, ana huro mai wuta ta ƙasa, yake cewa wannan abin yayi yawa, shi yasa ya to da kotso yana kiɗi domin ya tabbata cewa abin da aka mai bai jin daɗi a kan shi. Kamar kana yi min susa a kusha-kushi. Sai yake cewa tamkar ana mashi susa ne a kusha-kushi, tamkar ana mashi susa ne a ƙahuwan shi, hakan ne zai sanya ya dage jajirce akan abin da yake yi, ba zai bari ba, domin waƙa ta zama mashi cewa abinci kuma yana da basirar yin waƙa. Tafiya muke lafiya lau kai kai dange shi. Ta hwari ta ƙare inda Dauda Kahutu Rara yake cewa to mu muna tafiya lahiya lau kai kuma ka yi ɗangashi. Yayin da na tsaye da waƙar nan kuna kallo da Dauda Kahutu Rara ya nuna ɗangashi a cikin waƙar domin ya nuna cewa haka maƙiyin shi zai yi, wannan wanda ke mashi hasada. Dan hasada ko kuma ce bakin ciki. Hasada ga mai rabo taki ne. Dauda Kahutu Rara ka ci gaba da yin waƙoƙinka, ka ƙyale 'yan hasada, ka ƙyale 'yan adawa, domin haka nan za su ganka kana ci gaba. Ko in ka duba a cikin wannan bidiyon gashi. Ka hau gada ko ka ja sai ka saki. A ƙarshe inda yake cewa ka hau gada ko ka ja da shi, to dole ne sai ka saki, dole sai ka ƙyale shi ya ci gaba da hudodin shi na ci gaba. Hakan ne sanya Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya ya jawo Dauda Kahutu Rara kusa da Allah ya mana baiwa na zama dan haki. Hakkin da kare na in ji Hausawa shi ke tsone ma ido, to hakan ne ya sanya wasu suke ganin sirin Dauda Kahutu Rara sai ga ya tsone masu ido, ya tsone masu ido a cikin waƙoƙi, ya sanya yanzu da yayi waƙar za ta ta trending kamar yadda kare mana hasada ni kuma mai zurfin ciki. Mu dai abin da muke so Dauda Kahutu Rara ka fito fili ka gaya mamu, kar ka yi baƙin ciki, kar ka yi zurfin ciki, kar ka yi baƙin ciki, kar ka yi zurfin ciki. Mai maka hasada ka gaya mu sunan shi kawai mu ji a social media, kar ka sa wasa. Da kai nake, in tsarku da kai nake. Habba Dauda Kahutu Rara ka ce wai da kai kake, in ya tsargu da shi kake, in ta tsargu da shi ta kake, ka fito fili ka gaya mu ko da wadane ne kake a cikin wannan baitukan naka na waka. Mu ba ta salon waka ba, a'a kai to ka hirar DCL ka gaya musu. Da ku nake su ma yan san tsargu da su nake. Sara kuke ke dangi toho yake. Sara da sassaƙa in ji Hausawa ba ta hana gamji toho. Ku duba wannan magana, wato duk sarar da ake, duk sassaƙar da ake, shi gamji dole ya tohon shi. Gamji dai ne ce da mutane ke addaba da sara. Riga kuke kullum ga da kuke.